Wayar wannan a gidanmu ne ba, ni kawai dan gidan ne kuma aka yi abinci ne dan wannan aka ba. Najeriyar wallahi sai a hankali dan ni na daina yin gafe. Assalamu alaikum. Dan uwa kenan. To ya aka yi? Wala lafiya kalwa. Kai kwana biyu. Ya garin? Lafiya. Kai la ilaha kai. Bismillahirrahmanirrahim. Kai wato mallam dan arewa. Mallam Najeriya mallam. Dan arewa kana harbi. Kai dan uwa ka zo kenan. Na zo ba mallam. Kai wato mallam Najeriya sai Buhari. Allah ba to. Buhari kanin uwarka ne ko kuma kanin ubanka. Kai kuma fa kaiwa. A Najeriya ta Allah ce.